Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa barka da saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake yin rijista da wannan babban exchange ta Kucoin, wadda insha Allahu kai tsaye za mu je mu fara wannan rijista ɗin. To yan uwa muna sake tunatar da ku da danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa da zarar mun ɗaura darasinmu na gaba zai tunatar da kai. Mun gode. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi using ne da link, domin muna da buƙatar mu yi rijistan mu ne da phone number. To amma kai za ka iya kai rijistan ka da app nasu. Za ka iya ka shiga cikin Play Store ka rubuta Kucoin app. Idan ka rubuta Kucoin app sai kai downloading nashi kai rijista, duka ɗaya ne. To mu yanzu za mu yi amfani da link ne. Yanzu haka na copy link nawa, zan yi pasting a cikin browser na, kawai zai buɗe mana da fuska. Ga mai buƙatar link ɗin kuma za mu ajiye shi a cikin descriptions na wannan bidiyo ɗin, sai ku je ku yi rijista. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan na kofo link nawa, kamar yadda kuke gani gashi nan na yi pasting nashi, yana ƙoƙarin zai buɗe mana kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan ya buɗe mana da fuska kamar haka. Idan ya buɗe mana da fuska kamar haka, daga daidai nan inda na kewaye za ku ga +86. Nan +86 ɗin za ka je ka zaɓo country code naka ne. Kamar yadda kuka sani duk wata ƙasa tana da country code nata, to za ka je ka zaɓo country code naka. Za ka gashi nan za mu je mu nemo country code na Najeriya. Idan ma kai kana Cameroon ne ko kana Niger ko kana kowace ƙasa ne dai haka, sai ka je ka zaɓo country code naka. Yanzu kun ga mun sa country code namu ga Najeriya ta zo. Najeriya da ta zo to shikenan, daga nan gefe ga nan daidai wajen phone number nan inda na kewaye za ka sa number wayanka a wajen. Idan 090 ne 9 ɗin 0 farko ba za ka sa ba. Idan 07 ne 0 farko ba za ka sa ba, kawai za ka tashi da 70. To yanzu ne zan yi rijista ne da 091 kamar yadda kuke gani. To yanzu 0 farko kun ga ban sa ba, kawai zan tashi ne da 91. yawa kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan na sa number waya. Daga nan gefe ga nan daidai wajen set code ɗin nan za mu taɓa wajen, domin su ba mu dama su turo mana da code. Idan suka turo mana da code sai mu sa a wannan waje. Yanzu haka gashi nan mun taɓa, za mu yi verifying na wannan, shi ya tabbatar musu da cewa kai mutum ne ba robot ba. Abinda za su, idan suka nuna maka da nan select an all image with, sai ka zaɓi me suka faɗa maka a ƙasa. Kun ga yanzu mu taxi suka ce mana, to yanzu duk inda muka ga akwai hoton taxi za mu taɓa ta kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa verifying. Sorry ba mu yi nan, sun ce mu zaɓi mountain, wato duk inda muka ga tsauni mu zaɓa, sai mu taɓa verifying. Idan muka gama zaɓa kun ga sun mana makin. Yawwa, to yanzu sai mu jira su turo mana da code ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga code namu ya shigo, sai mu ɗau code ɗin mu je mu daidai wannan wajen, sai mu je mu musa. Yawwa, to yanzu abin da za mu yi a nan shine sai mu seta passport namu kamar yadda kuke gani. Yanzu haka sai ka zaɓi passport ɗin da kake da bukata. To kun ga a
abin da suka faɗa mana a nan shine suka ce 10 to 30 character, ya kasance characters ɗin da za ka yi amfani da su kai guda 10. Sai suka ce at least one upper case, a takaice a samu babban baki guda ɗaya, one lower case, a takaice a samu ƙananan baki daga ciki, and number, sannan kuma ya kasance akwai number, do not allow space, karka ba da space. Abin da suke bayani a nan shine gaba ɗaya yawan passport ɗin da za ka sa ka tabbata cewa ya kai guda 10, sannan idan ya kai guda 10 ka tabbata akwai babban baki a ciki, kamar yadda muka sani akwai small letter A akwai capital A, to ka tabbata ka yi amfani da wannan babban capital ɗin a ciki, sannan kuma ka tabbata a ciki akwai small letter, sannan kuma a ciki ka tabbata akwai number, sannan kar ka ba da space. Wannan shine ka'ida na farko da suka bayar kenan. Yanzu haka bari mu sa passport namu ku gani. Yanzu kun ga na farko mun tashi da babban baki ne na Y, kamar yadda kuke gani. Yanzu haka na farko gashi nan mun sa babban baki, sannan kuma mun sa ƙananan baki, sannan kuma mun sa nambobi, sannan still suna da buƙatan special characters. Idan aka ce special characters su ne irin su @ sign, irin su euro, su period, su column, semicolon da sauransu. Yanzu muna sawa za ku ga kun gani. To yanzu passport namu sun nuna sun karɓe shi kenan. Ka tabbata ka cika wayannan ƙa'idodin wajen seta passport kamar yadda kuke gani. Kun gani? To shi kenan kawai. Yanzu haka abin da ya rage mana a nan shine daga nan ƙasa ga nan daidai wajen wani ɗan akwati haka za mu zo mu tick a ciki, domin hakan ne zai tabbatar musu da cewa ka yarda da duk wasu dokokinsu. To yanzu haka gashi nan sai mu taɓa submit kamar yadda kuke gani. Kun ga sun nuna mana register successful, register mu yanzu haka ya riga ya yi ba tare da wata matsala ba. Yanzu haka kun ga gashi nan daga nan ƙasa wannan claim bonus ne. Idan kana da bukata kawai za ka je ka yi claiming ɗin wancan bonus ɗin nasu. To ni yanzu haka ba shi ne a gabana ba, kun ga na fita. Sai mu zo mu daga nan sama ga nan daidai wajen wasu layi uku kamar haka, za mu zo mu taɓa wannan wajen. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka mun riga mun taɓa nan wajen. Kawai muna so mu je mu saita currency mu ne. Idan ya nuno mana nan ga nan daidai wajen currency haka, kamar haka daidai currency nan za mu taɓa kanshi. Idan muka taɓa kanshi wayannan duka kuɗaɗe ne da ake amfani da su na ƙasashe daban-daban. To gashi nan mu za mu zaɓi mun zaɓi naira kenan. To shi kenan kawai yanzu register mu successful ya riga ya yi. To register yanzu haka gashi nan mun riga mun yi register successful. Abin da ya rage mana verifications. So insha Allah a darasin mu na gaba zai kasance akan verifications ne. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Sannan kuma yanzu haka yadda ka riga ka yi register nan, idan kana da buƙata daga nan ga nan daidai wajen app nasu, download app ɗin nan, kawai daidai kan wannan app ɗin idan ka taɓa kawai za ka yi downloading ɗin applications nasu. Idan ka yi downloading ɗin wancan applications ɗin kamar yadda kuke gani, kawai sai ka sa wancan namban waya naka, ka sa passport, shi kenan ka sauke applications naka, sai ka ci gaba da amfani da shi ba tare da wata matsala ba. To yan uwa nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Idan wannan darasi ya ƙayatar da ku, ku mana liking, sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba zai tunatar da ku. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode ku kasance da masu online.